Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Tarayya kashi na 15. Tun daga ranar Rumana ta ƙara nesanta kanta da su, saboda ganin sun fara manta da wanzuwarta a gidan. Dama aikinta ya ƙare tunda ta samu cikin da ake so. Sati ɗaya kenan ba su saka juna a ido ba, saboda ƙaurace musu da ta yi. Har gara ma Suhaila tana zuwa duba ta duk sanda ta dawo daga gurin aiki domin sanin lafiyarta, musamman yanzu da cikinta ya ƙara fitowa. Yau da wani irin ciwon kai da zazzaɓi ta wuni ko ruwa da kyar take iya sha, saboda komai ta ci amai take yi. Karfe 9 Suhaila ta shigo ɗakinta ta duba ta. Ta ganta a kwance lamo ta yi shiru jikinta ya yi matuƙar zafi. Cikin kulawa da tausayawa ta ce, Subhanallahi, baki da lafiya haka shine biki faɗa ba? Cikin dasasshiyar murya ta ce mata, kaina ne yake ciwo sosai. Fita ɗakin Suhaila ta da sauri ta nufi ɗakinsa. Ko da ta shiga ya fito wanka yana zaune sanye da wandon bacci mai santsi baki a jikinsa. Bai sa riga ba, ya cika ɗakin da ƙamshinsa wanda sanyin AC ya ƙara wa daɗi. Yana zaune kan kujera ya ɗora ƙafafunsa akan tebur yana waya da Ammi. Cikin 'yar damuwa ta ce, Baby, Rumana ba ta da lafiya sosai fa. Ta ce kanta yana ciwo sosai, kuma ka san yanayinta, ba a son koyaya ta dinga fama da ciwo. Aje waya yayi ba tare da ya kalle ta ba a miskilance ce, to me zan mata? Zaunawa ta yi kusa da shi tare da dafa shi ta ce, Baby, please, ka duba ta ka san maganin da zaka bata. Ba za a bar ta cikin halin da take ciki ba, wallahi daga gani yini tai tana kuka. Wani kallo ya mata jin abin da ta ce kafin ya ɗauke kai ya ce, idan har ta baki tausayi haka kawo tanga abin da zan iya yi. Miƙewa ta fice cikin jin daɗi. Da ke Rumana ta taso ta biyo ta tana tafiya a hankali. Dan jin cikinta take kamar ya kumbura ya danne mata saman kirji. Ko da suka isa ɗakin Rumana sauke kanta tai. Har kusa da shi Suhaila ta kai ta ta zauna. Shi ko kallon inda suke bai yi ba, yana ta duba abu a cikin laptop ɗin da ke gabansa. Cikin kulawa Suhaila ta ce, bari na je na sa Carolina ta haɗo miki abin da zaki ci kafin ki sha magani. Tana faɗin haka ta fice. Shiru ce numfashinta na fita da sauri jin ta kusa da shi sosai. Shi kuwa aikin gabansa kawai yake yi. Sai dai ganin yana neman ya fara yin shirme ya sa shi ya rufe laptop ɗin ya juyo ya ƙura mata idanuwansa. Jin kallonsa na yawo a jikinta ya sa ta ɗagowa a hankali ta kalle sa. Nan take idanuwanta suka ciko da hawayen masifaffiyar kewarsa da ke cinta. Yana kallo hawayen suka gangaro daga cikin idanunta, ya lumshe ido ya sake buɗe su a kanta. Hannu ya miƙa mata, babu musu ta kama tare da faɗa jikinsa tana sakin kukan da take ta riƙewa tsawon kwanakin. Rungume ta ya tare da rufe ido, yana jin nutsuwar da ya rasa duk kwanakin nan tana dawo masa. Kankame sa ita ma tana sake shigewa jikinsa, saboda wata sabuwar kewarsa da ke shigarta duk da tana jikin nasa. Sun jima a haka kafin ta ɗago fuska ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo. Ta saki murmushin cikar buri. Ya shafo fuskar ta zuwa leɓanta yana cewa, kukan da aka yi na ana yi na ciwon gaske ne ko kuwa na kewar Ammi ne? Soke kanta tai saboda sarai ta gano dan Ammi yake nufi ba Ammi ba. Murmushi ya saki saboda kin dago kanta da tai don kunyar zancen. Saboda ta tabbatar ya riga ya gane shine kukanta kuma shine murmushinta. Dago fuskar ta yayi tai saurin rufe idanta, ya zura hannu cikin rigarta a hankali ya shafo cikinta. Ta bude ido tana kallon fuskarsa. Da ido ya nuna mata cikin ya harba don tana jin motsinsa ita ma, musamman yanzu da hannunsa yake kan cikin. Sai ta ji ƙaunar cikin da mai shi sun sake shigarta, ta ɗora hannunta akan nasa wanda yake kan cikin. Suka kalli juna saboda motsi da cikin ya sake yi. Suhaila da ta shigo basu sani ba ta tsaya cak tare da kallon su, jikinta yana rawa. Ta yi saurin ajiye tire ɗin a tsakiyar ɗakin ta fice. Ko ɗakinta bata koma ba, ɗakin su Ama ta je. Ta kwanta a kusa da Fama tare da rungume ta, tana ta kiran sunayen Allah. Ba su yi tunanin Suhaila za ta dawo ba, haka ma ba su lura da abincin da ta kawo ba. Ya bata furut ɗin da ke gabansa wanda Suhaila ɗin ta kawo masa tuntuni. Ta sha kaɗan, ya bata magani ta sha. Tana kwance jikinsa, daga nan mintuna kaɗan bacci ya ɗauke ta. Dama akwai na bacci sosai a ciki, saboda yanayinta da ya nuna bata samu isasshen bacci ba. A jikinsa ta yi bacci, ya zare mata doguwar rigar jikinta. Ya zare mata bra, ya batta daga ita sai pant, sannan ya saka mata rigar baccinsa. Duk kuwa da ta mata mugun yawa. Ya kwantar da ita akan gado tare da rufe ta bayan ya yi kisan ɗin idanuwanta da ke rufe. Kan kujera ya koma ya buɗe laptop ɗinsa yana so ya ci gaba da aiki, amma ya kasa. Ya harɗe kafafuwansa ya ɗauki fruit ɗin da ta rage yana sha. Idanuwansa na kanta ya zuba mata yana ta kallanta, nutsuwa kuma na sake shigarsa. Washe gari kusan a tare suka tashi, hannunsa cikin nata suka shiga toilet. Suka yo alwala suka zo suka yi sallah, daga nan suka koma bacci. Wanda ita rabanta da ta yi irinsa har ta manta. Shi kuwa banda kallon fuskarta da cikinta babu abin da yake yi.
daga baya ya sake shigar da ita jikinsa ya limshe ido bacci ya ɗauke shi. Karfe 7 Suhaila ta yi shirin zuwa aiki. Ta fice ko karyawa bata tsaya ta yi ba, apple kawai ta ci bayan su Ama sun wuce school. Sai karfe 10 suka sako, tana gefensa sanye da jallabiyarsa da ta yi mata mugun yawa. Ta nufi ɗakinta da sauri saboda ba ta son haɗuwa da Suhaila da rigarsa a jikinta. Shi kuwa black Gucci trouser ne a jikinsa da black shirt, fuskarsa sosai take bayyanar da annashuwar zuciyarsa. Ya nufi dining yana waya da Sultan, wanda yake sanar da shi abin da ya ɗaga masa hankali. Na cewar su fara shiri kowane lokaci za su iya dawowa gida saboda Rumana a Minilik za ta haihu. To kawai ya ce saboda ya kai ƙarshen zancen, don zai iya samun matsala da Sultan idan ya ce masa a'a. Wata doguwar Turkish gown ta saka maroon wadda ta yi mata matuƙar kyau musamman da cikinta ya fito. Ta yi rolling ɗin kanta ta sanyo loopers black, ta fito tana fitar da siririn ƙamshin da ya zama kamar na jikinta. Kai tsaye danin ta nufa ita ma. Tun kan ta ƙaraso ya zuba mata ido yana kallanta, musamman murmushin da ke fita fuskarta wanda yake ɗaga masa zuciya. Tana zuwa kusa da shi ta zauna tare da duba abincin ta zuba masa wanda ta san yana ci. Ta ɗibi chips kaɗan ta ci da mango juice mara sanyi saboda tuni ya sa Carolina dokar kar ta kuskura ta kaiwa Rumana abu mai sanyi. Suna gama ta sanar da Carolina za ta fita sannan ta fice. Ko da ta je yana cikin Mercedes Maybach Excelero ɗinsa da alama shine zai yi driving ɗinsu. Ta ƙarasa ta shiga suka bar gidan. Asibiti suka nufa, suna isa kai tsaye ofis ɗinsa suka nufa. Suna shiga ya nuna mata ƙuryar resting room ɗin da ke cikin ofis ɗinsa ya ce ta shiga yana zuwa. Shiga ta ga har da ɗan madaidaicin gadon hutawa mai kyau a ɗakin. Sai dogayen kujeru, sai tebur har da TV da firij, ga AC yana aiki. Ta zauna akan dogo kujera tare da limshe ido tana kallon hotonsa da ke cikin ƙaramin frame yana kan tebur. Murmushi ta saki tare da ɗaukar frame ɗin. Can cikin ƙasan makoshinta ta furta. Iwedi Halhu. Cikin kunnenta ta ji an ce, na ji fa. Saurin juyowa tana ganinsa ta rufe idanuwanta cike da jin kunyar kanta. Ya riko hannunta yana murmushi ya nufi gadon ɗakin da ita yana cewa, karki damu, Suhaila tana da kirki ba za ta hana ki mijinta ba. Murmushi tana zauna a bakin gadon saboda har lokacin bata daina jin kunyar zancenta ba. Janye rigar ta ya fara mata scanning din cikinta cikin ƙwarewa. Har ya gama yayin rubutun da zai yi fuskarsa bata daina bayyanar da annurin da zuciyarsa take ciki ba. Tayar da ita suna fuskantar juna a hankali ya ce, bebinki saura wata 4 ya zo duniya. Zai zo ya ga mamansa mai taurin kai wadda take kishi da antinta, bata san ta fi son mijinta ba. Kallonsa ta yi da sauri jin abin da ya ce bayan bai san me sirrin ta zuciyar ba. Sai dai bai san ta yi masa kyakkyawan sani ba da har ta gano maganarsa kamar ƙara mata ƙaimi yake akan san da take masa. Murmushi ta sakar masa tare da kai bakinta daidai kunnensa cikin wani irin salo na jan hankali ta furta. Kana son tabbatarwa ne? Wani irin murmushi ya da ya ratsa har cikin zuciyarsa sannan ya ce, tabbatarwan nake bukata. Murmushi ta saki mai ƙaramin sauti tare da ƙara ɗora bakinta daidai kunnensa. Sai da ta ja wani irin numfashi da ta san zai ɗaga masa hankali kafin cikin raɗa ta ce, umarni ne ko bukata? Kasa haƙuri ya sai da ya haɗa ta da jikinsa, ya shafi wuyanta yana sake sakin wani sabon ƙayataccen murmushi. Shi ma ƙasa-ƙasa ya ce, duka. Tashi tana ‘yar ƙaramar dariya wadda ta sake burge sa. Ya riƙo ta dawo jikinsa cikin wani irin salo, tana faɗuwa ta ɗora bakinta a nasa bayan ta yi ƙoƙarin yakice kunyata da ƙarfi. Cike da mamaki da farin ciki mai tsanani yake kallon idanta. Ta yi saurin rufe masa ido da ɗaya hannunta. Nan suka samu damar kisin ɗin juna cike da kewar juna. Sai rana tsaka suka koma gida har lokacin Suhaila bata dawo ba, babu kuma kowa a gidan sai Carolina. Hakan ya ba su damar sakewa a ɗakinsa suka yi abin da suka ga dama, suka yi sabon wanka suka sako don cin abinci. Ko a dainin sosai Carolina take sata kallon su, tana mamakin irin abin da ta gani yana faruwa tsakaninsu. Ko da Suhaila ta dawo suna sama, bata yi shishigin zuwa ba, ta tafi ɗakinta ta yi wanka ta shiryo cikin ƙananan kaya marasa nauyi. Bata fito ba sai lokacin dina, kuma su ma a lokacin suka sako. Rumana na ganinta ta ji wani irin nauyi sosai, shi yasa ko kallon inda yake bata sake yi ba, ta mai da hankali gurin cin abincinta hankali kwance. Suhaila ma bata nuna damuwar komai ba, sai ma kokarin ganin Rumanin ta saki jikinta. Suna gama Suhaila ta matso kusa da shi, ta rankwafa ta yi kisin ɗin hannunsa tana cewa, good night baby. Ta juya gurin Rumana da ke kokarin barin gurin ta ce, good night Rumana. Cike da kunya ita ma ta ce mata, Allah ya tashe mu lafiya. Ɗakinta ta nufa ta bar su suna binta da kallon girmamawa. Da kansa ya ɗauke ta har zuwa ɗakinsa ya kwantar da ita a hankali akan gado ba tare da ya ce komai ba ya juya ya shige toilet. Kwananta 2 a gurinsa, ranar na ukun tana sane da abin da Suhaila ke nufi. Shi yasa tun wuri ta yi kwanciyarta da ko a gurin cin abinci ta targa yi musu sai da safe. Shi ma ya gane me suke nufi, shi yasa bai damu da hakan ba. Suhaila ta gama kwanakinta 2 sai dai duk kwanakin 2 bata yi su cikin lafiya ba, saboda wani irin zazzabi da ciwon kai da take ta fama da shi.
Tashin farko da ya mata gwaji cikin wata 3 ya bayyana a jikinta, wanda ya bashi mamaki ta yanda bai lura ba. Ita kuma dama ta san da abinta, kawai dai tana ganin tunda ba na farko bane, kuma akwai wadda ta fi ta buƙatar kulawa tunda ita nata na farko ne, shi yasa kawai ta bar wa kanta. Rungume ta yi cikin nutsuwa yana cewa, "Thank you, Suhailat." Shafo fuskarsa ta yi cikin ƙaunarsa ta ce, "Me yasa kake gode min?" "Saboda ko da yaushe kina sa ni farin ciki." Murmushi ta yi tare da taɓa hancinsa tana cewa, "Ka gode wa Allah ba ni ba. Ina gode wa Allah a koda yaushe da ya bani matar da take ƙaunata. Ina fatan komai na zama a nan gaba zaki ci gaba da sona ba zaki bar ni ba." Hakanan ta ji faduwar gaba tare da tausayin kansa ta kama ta tace, "Na maka alƙawarin zan kasance tare da kai kuma zan dinga baka ƙwarin gwiwa komai rintsi komai wuya, ko da kuwa akan abin da kake so ne." Rungume ta yi jikinsa da zuciyarsa na wasu wasan abin da zai zo nan gaba. Ranar da cikin Rumana ya cika wata 7 na Suhaila ta cika wata 5. Mummunan sako ya iso daga Minilik na ɗaukar Rumana da Suhaila don zuwa haihuwa. Lokacin da ya kira Ammi ya sanar da ita, a take ta fara shirin komawa Minilik din. Tsoro da fargaba da ta danne yana dawo mata sabo. Ammi na gama waya da Mahir jikinta ya sanyi matuƙa, saboda dama ta san hakan na zuwa. Domin kuwa tun barowarsa Minilik, ta san Sultan ya zuba tsaro sosai a kansu, ta yanda duk wani motsinsu na rayuwarsu yana sane da shi, sai dai bata yi tunanin zai neme su da wuri haka ba. Shi kuwa lokacin da saƙon ya isar masa yana asibiti. Kallo ɗaya ya yi wa Abbas da Mir Aqil wanda Sultan ya aiko takanas daga Minilik. Ya ɗauke kai tare da ɗaga masa kai alamar ya ji ya ba su guri. Rufe ido ya tare da jan ɓoyayyen numfashi. Da wuri ya dawo gidan, ko da ya shigo Rumana ce kawai a gidan tana ɗakin ta kwance tana bacci. Saboda kwanakin san bata cika lafiya ba don cikinta da ya nauyi. Har ya taka step 2 na zuwa ɗakinsa ya tsaya cak tare da jiyowa. Ya kalli ƙofar ɗakin nata. Yau gaba ɗaya bai ganta ba saboda Suhaila ce ta kwana da shi. Kuma tun da safe ya fita, shi yasa ga baki ɗaya yau ya rasa gane kansa, ga kuma saƙon Sultan da ya riske shi. Jiyowa ya dawo ya nufi ɗakin nata ba tare da ya yi nokin ba ya shiga tare da tura ƙofar. Kallanta ya yanda ta yi kwanciyar tana dafa da cikinta da alama hannun nata yana kan cikinta ya baccin. Sanyin AC da yawa ɗakin yawa ya kalla tare da ƙarasawa ya ɗauki remote ya rage AC. Bakin gado ya koma ya zauna tare da zuba mata idanu tsawon lokaci. Ya limshe ya buɗe a hankali, yana jin wani irin yanayi mai zafi game da ita. Riƙo hannunta ya matse a cikin nasa, ya rufe ido yana ƙoƙarin yakice fargaba da take shigarsa a kanta. A hankali ta buɗe idanunta ta zuba akan fuskarsa. Tana masa kallon mamaki saboda bai taɓa shigowa ɗakinta ba. A iya saninta ma baya shiga ɗakunansu. Ƙoƙarin tashi ta fara yi ya mayar da ita tare da girgiza mata kai a hankali yana ci gaba da kallonta. Mamaki ne ya sake kama ta ganin yadda yake kallonta cikin wani irin yanayi. A hankali ta furta, "Da Hina ne?" Limshe ido ya yi tare da ɗaga mata kai. Cike da wani sabon salon mamaki ta kalle sa saboda ganin yadda ya amsa mata. Ba kamar yadda ya saba zuba mutum ido ko kuma ya share ka idan ka tambaye sa ba. Kasa ɓoye mamakin ta tai, hakan ya sa shi sakin murmushi yana sake damƙe hannunta wanda yake cikin nasa. Murya a shaƙe ce, "Kin shirya ganin amminki?" Sai da ta kalli cikin idansa ta saki murmushin kwanciyar hankali ta ɗaga kai. "Kina son komawa Minilik?" Ba zato ta ji tambayar, ta kalle sa gabanta na faɗuwa ta kasa cewa komai. Kwantawa ya jikinta zuciyarsa na ƙara shiga wasu wasan kai ta haihuwa Minilik. Kallon fuskarsa ta ga idanuwansa a rufe. Ta san baya buƙatar hayaniya a lokacin. Sai kawai ta yi shiru tare da limshe nata idanuwa, ta sake riƙe hannunsa wanda yake cikin nata ita ma. Sun jima a haka har bacci ya ɗauke shi. Ita dai kasa bacci ta zuba masa idanuwa hankalinta ya ƙi kwanciya sam da yanayin da ta lura yana ciki. Mai da tunaninta ga maganarsa ta zuwa Minilik da ya ce ta yi, ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa. Tabbas ta san za ta koma Minilik haihuwa. Sai dai duk lokacin da ta tuno hakan hankalinta na matuƙar tashi, saboda jikinta na bata idan ta koma shi kenan ta rabu da Mahir. Mahir ya zama wani ɓangare na rayuwarta, ya zama zuciyarta da take jin ba za ta iya rayuwa ba sai da shi. Shi ne uban abin da za ta haifa, sai dai tana jin kamar ta fi son kasancewa da Mahir ɗin akan abin da za ta haifa. Don idan ta tuno abin da ke cikinta Minilik da zagayenta suke jira ta haifo a ga ko menene ke ƙara bata tsoro kuma yake ɗaga mata hankali. Baccin ba wani daɗewa ya bai ya farka, kansa yana ɗan masa ciwo. Ya kalle ta da sauran bacci a idanunsa ya ce, "Ki ɗauko min kayana zan yi wanka a nan." Saukowa gadon ta nufi ƙofa ya bi ta da kallon tausayinta da ƙaunarta mai ƙarfi saboda ganin girman cikinta. Cikin laushin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Hey!" Tsayawa ta tare da jiyowa ya tashi zaune tare da limshe ido, ya miƙa mata hannu a hankali. Ji ta yi zuciyarta ta sake yin sanyi, ta dawo a hankali ta kama hannunsa ta zauna a gefensa. Suka yi shiru. Sai can ya saki ajiyar zuciya a hankali yana ɗago fuskarta suka kalli juna, ya shafo cikinta cikin wani irin yanayi ya ce, "Allah ya albarkaci zuri'ata." Ɗora hannunta ta yi a kan nasa cikin sanyin murya ta furta amin.
Tashi yayi ya kama hannunta cikin kulawa suka nufi toilet. Yayi wanka ita ma yayo mata. Sosai yake cikin damuwa da tunanin yadda zai yi nisa da ita idan suka koma Minilik, saboda har cikin zuciyarsa yake jin duk wani laulayin cikin da take ciki. Suna fitowa da kansa ya buɗe wardrobe ya ɗauko mata doguwar riga chiffon mara nauyi, ya saka mata. Ta saki murmushi tana kallonsa ta madubi yadda yake gyara kansa. Tsayawa yana kallonta, shi ma murmushi ya ƙasa ya ce, na baki kaina, zaki iya abin da ya fi kallo ma. Zaro ido ta cikin wata muguwar kunya ta miƙe da sauri za ta bar gurin, ya dawo da ita tare da rungume ta baya. Jikinsa da babu kaya ya haɗu da bayanta da kusan rabi yake a buɗe saboda yanayin riga. Shinshina gashinta ya tare da lumshe ido yana sake matse ta a jikinsa, saboda tuni ta sakar masa wata sabuwar kasala. Bakinsa ya kai kunnenta cikin kasala ya ce, me yasa zaki ji kunya bayan kin san kina da damar da zaki abin da ya fi kalla? Kankame sa ta cikin wata irin sabuwar kunya ta ce, dan Allah ka bari. Ba musu ya shiru yana murmushi tare da mayar da hannunsa kan cikinta, ya lumshe ido ya buɗe. Allah ne kaɗai ya san irin san da yake wa cikin da yake jikinta, saboda ganin ta ɗauke da cikin yana sakar masa nutsuwa da wani irin farin ciki. Dan gani yake ita ɗin dai tasa ce, mallakinsa ce, gonarsa ce, huruminsa ce da babu wanda ya isa ya tunkaro duk faɗin duniya. Gonarsa da babu wanda ya isa yi wa kallo biyu ba tare da ya sa an raba kansa da gangar jikinsa ba. Allah ya ɗora masa san Amu fiye da dukkanin sauran 'ya'yansa da duk wani abu da ya mallaka, kuma baya jin zai samu wani ɗa ko 'ya da zai so kamar Ama ɗin, saboda tsananin soyayyar yarinya a jininsa take tun ranar da aka haife ta har zuwa yanzu. Abin da ke cikin Rumana kuwa tun yanzu yana jinsa a cikin zuciyarsa, saboda shi ne abin da yake nuna duniya gaba ɗaya Rumana tasa ce shi kaɗai. Shi yasa yake tsananin ƙaunar cikin tun kafin ya zo duniya. Fuskarsa ta shafo tana murmushi ta ce, kana tunanin me zan haifa ne? Kallonta ya sannan ya kalli cikin, ya riƙo hannunta a cikin nasa cikin yanayi na sanyin murya ya ce, ba na tunanin me zaki haifa ta ɓangaren jinsi, saboda a gurina ko me zaki haifa shine babban abin da zai ci gaba da saka ni farin ciki har abada. Shine fitilar da take hasko min abu mafi soyuwa a zuciyata. Sanyi jikinta yi ta kalle sa da idanuwanta da suka ciko da hawaye, ta sake riƙe hannunsa cikin sanyin murya ta ce, ko a gurin haihuwa na mutu a yanzu na san ba zai yi maraici kamar ni ba. Abin da yake cikina shine hasken rayuwata, saboda shine cikakkiyar shaidar soyayyata da bata da mahaɗi. Shine abu mafi soyuwa a rayuwata. Shine tsatsanka, sai dai ban sani ba ko zan ci gaba da zama uwa a gare sa kamar yadda nake mafarki. Rufe mata baki yayi yana kallon idanta ya ce, har abada ke ce zaki zauna a matsayinki na mahaifiyarsa. Babu wanda zai raba ki da abin da zaki haifa. Mutuwa ko ƙaddara? Ta faɗa muryar tana rawa saboda tsoro da fargabar da ke shigarta. Girgiza mata kai yayi da sauri tare da rungume ta cikin wani irin yanayi da ya bata mamaki ya ce, ina roƙon Allah ya ci gaba da azurta ni da 'ya'ya mata daga dukkanin matana. Ajiya zuciya ta sauke a hankali ta furta amin. Sai dai hankalinta ya riga ya tashi saboda ganin shi ma baya son ta haifi namiji don guje mata raba ta da ɗanta da mijinta. Shiru suka yi na tsawon mintuna sai da suka samu nutsuwa kafin ya tashi. Suka fito ya nufi ɗakinsa ya shirya yana sakowa Suhailat ta shigo. A gajiye take saboda cikinta da ya girma ita ma. Cike da tausayinta ya ware mata hannu ta rungume shi, ya kisan ɗinta a goshi ba tare da ya ce komai ba. Cikin kulawa ta ce masa, thank you baby, saboda ta san sanne yake mata da gajiyar da ya ga ta ɗebo, ko da bai yi maganar ba. Ɗauke kai Rumana ta yi tare da juya ta nufi kicin a hankali, zuciyarta na bugawa da sauri. Bayan ta ya bi da kallo jikinsa na yin sanyi. Ganin yadda ya sa Suhailat juyawa ta ga Rumana ce, har ta kusa shigewa kicin. Ta juyo ta kalli idanuwansa, ta ga yadda yanzu soyayyar Rumana ba ta ɓoyuwa a cikinsu, duk kuwa da iya ƙoƙarin da yake don ɓoyewa. Amma soyayyarta ta fara cin ƙarfinsa. Sai kawai ta ji ya bata tausayi, ta saki murmushin ƙarfin hali ta dafa sa cikin sanyi ta ce, bari na je na ɗan kintsa. Tana faɗa ta wuce idanuwanta na cikowa da hawayen tausayin kanta da rayuwarta nan gaba. Ya lura da halin da ita ma ta shiga, ya bi bayanta da kallo, tausayinta na sake kama zuciyarsa. Ya zauna a doguwar kujera yana sake kallon ƙofar kicin cikin damuwa. Da daddare gurin dina kowa yana cin abinci cikin nutsuwa da rashin sukuni. Ɗago kai ya kalli Rumana da ke cin furut kawai. Ya ji damuwar hakan saboda ba ta son cin abinci sai ya dage dole akan sai ta ci, idan suna so kaɗai kenan. Lura da hakan yasa wani lokacin Suhailat ke ƙin cin abinci a dining, sai ta ce kawai a kai mata ɗaki. Bayan sun gama har zai tashi a dining ɗin ya ce wa Carolina da ta zo ƙara musu drink ta je ta dafo masa taliya kaɗan a plate. Suhailat na jin haka ta saki murmushi ta ce, okay baby ni zan je na kwanta sai da safe idan Allah ya kai mu. Riƙo hannunta yana kallonta ya ce, za mu koma Minilik wannan satin, idan kin je ofis ki sanar da su. Oke ta ce gabanta yana faduwa, a karo na farko da ta ji an kira sunan Minilik hankalinta ya tashi bare da ta ji za su. A sanyaye ta nufi ɗakinta ta shige dama yau take fita girki.
Kallon ƙofar ɗakin Rumana ya nufa ya shiga lokacin har ta gama shirin bacci. Da mamaki ta kalle shi, ya ƙaraso bakin gadon ya hau ya kwanta yana limshe ido. Ranar Asabar suka wuce Libya dukansu saboda Lahadi za su wuce Minilik. Gashi lokacin cikin Rumana ya shiga wata na 8, Suhailat kuma yana wata na 6. Kuma sosai yake bata matsala saboda CS ɗin da aka mata. Shiru kawai tai saboda bata son ɗagawa Mahir hankali. Sai dai san bata jin wannan karin cikin yana da lafiya kamar sauran cikin da ta yi na Sa'ama. Allah sarki Rumana, yau za ta yi farin gani, za ta haɗu da masoyiyarta Ammi. Abokan hira, mu haɗu da ku a Minilik domin karɓar haihuwar Rumana da Suhailat. Amma ina gargaɗinku da kowanne ya zo da shirin ko ta kwana, don idan dukansu suka haifi mata, to akwai matsala. Da haka nake mika saƙon dubiyar ɗaukacin abokan hira ga Ubangidana, Umar mai sanyi kuma limamin tsakar gida da rashin lafiyar da yake fama da ita. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinka kuma ya sa ka fara ne. Sai mun haɗe a kashi na gaba don jin me za a haifa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.